na BBC ke magana akan mita 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu kasashe na Afirka. To a cikin shirin za a ji Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila za ta kai wa Iran hari da karfinta muddin ta kuskura ta sake kai musu hari. An hana wani babban alkalin wasa ɗan Somalia Umar Arthan Bizar shiga Amurka domin busa wasannin cin kofin duniya. A Najeriya 'yan bindiga sun rike dattijan wani ƙauye a jihar Zamfara bayan sun yi yunkurin yin sulhu da 'yan bindigar da suka addabe su. To yanzu dai bisa ƙididdigar da muke da ita adadin mutane sun kai mutum 39. Muna neman agaji na gauga a agazo mana domin wato kawo ƙarshen waɗannan mutane a wannan yanki na bayan ruwa. A can jihar Katsinan Najeriya kuma gwamnati ce ta yi ƙarin haske kan ƙoƙarin da suke wajen ganin ta ceto Janar Rabi Abubakar mai ritaya da matarsa da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Jami'an tsaronmu da sojan sama da sojan ƙasa da 'yan sanda da ma 'yan banga duka suna nan suna ta bibiya ta hanyoyin da insha Allah za a fito da shi. Muna son ya hito cikin lafiya da ƙoshin lafiya shi da shi da matar shi. Za a ji yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wasu da take zargin 'yan daba ne kusan 350 za kuma mu je Kamaru amma duka sai bayan kun sha labaran duniya. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila za ta kai wa Iran hari da ƙarfinta idan Tehran ta kuskura ta sake kai musu hari, batun da ke zuwa bayan shugaba Trump ya buƙaci kowane ɓangare ya tsagaita wuta. But after pleas from around the region, Wakilin BBC kenan ke cewa amma bayan shan matsin lamba, Mr. Netanyahu ya ce a yanzu dai Isra'ila na ƙoƙarin ganin ta yayyafa wa kanta ruwa bayan Iran ta ce ita ma za ta daina kai hari kan Isra'ila. Fadar gwamnatin Amurka ta tabbatar da cewa Mr. Trump ya kira Netanyahu domin su tattauna. Isra'ila ta kuma sake aike sabon gargaɗi ga mutanen kudancin Lebanon da ta umarce su da su sauya matsuguni saboda za ta ci gaba da kai hari kan Hezbollah. An hana wani babban labarin Somalia Umar Arthan bizar shiga Amurka domin busa wasannin cin kofin duniya. Arthan wanda ke ɗaya daga cikin manyan alƙalan wasanni a Afirka yana hanyar kafa tarihin alƙalin wasa na farko daga Somalia da zai busa wasa a gasar ta FIFA. Ma'aikatar wasanni a Somalia ta tabbatar da cewa an hana shi biza lokacin da ya isa Miami duk da cewa yana ɗauke da dukkanin takardun da ake bukata. It's unclear why he was refused entry. Wakilar BBC ta ce babu dai wanda ya san dalilin hana shi biza. Rahotanni dai na cewa ba shi da zaɓi a yanzu don haka ya koma Turkiya. Kuma wani babban jami'in gwamnatin Somalia wanda ya taɓa zama kyaftin ɗin ƙasar Sisi Adan Abshir ya ce hana Artan shiga Amurka rashin adalci ne ga duniyar wasanni. 'Yan majalisar Hungary sun haɗa kai wajen kaɗa ƙuri'ar amincewa da rage kuɗaɗensu na albashi da alawus yayin da sabon Prime Minister ƙasar ke neman hanyar rage kuɗaɗen tafiyar da gwamnati da kawo ƙarshen rashawa. Albashinsu ya kasance da yawa sosai a zamanin wanda ya gada Victor Orban wanda masu suka ke cewa ƙoƙari ne na murƙushe 'yan adawa a majalisa. A ƙarƙashin sabon tsarin albashin 'yan majalisa zai ragu da kashi 40 cikin 100 amma duk da haka iya ninka kuɗin da ake biya a matsayin matsakaicin albashi. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin ƙasashen Turai sun aike saƙon taya murna ga Prime Minister Armenia Nikol Pashinyan kan nasarar da jam'iyyarsa ta samu a zaben 'yan majalisar dokokin ƙasar da aka gudanar a jiya Lahadi. Jam'iyyarsa mai goyon bayan dunkulewar tarayyar Turai ta Civil Contract ta lashe kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shugaban Majalisar Tarayyar Turai Antonio Costa ya ce Armeniyawa sun kaɗa ƙuri'ar samar da makoman da aka gina kan zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa da makwabta. Shi ma shugaban gwamnatin Jamus ya ce mutanen Armenia sun zaɓi demokuraɗiyya duk da matsin lamban da suka fuskanta. Sidi Rasha ta soki abin da ta kira katsalandan na ƙasashen yamma a harkar zaben wata ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa tekunan duniya na cikin wani yanayi na matsi. Binciken wanda aka wallafa a ranar teku ta duniya ya nazarci ayyukan da masana kimiyya kusan 600 suka gudanar a sassa daban-daban na duniya. Sun kuma gano cewa cikuwar ruwan teku na raguwa da gagarumin kaso a cikin shekaru 10 da suka gabata. Mawallafar rahoton Ian Butler ya ce da shekaru 10 masu zuwa za su kasance masu tattare da kalubale wanda dole a haɗa kai wajen cimma maslaha. To ƙarshen labaran duniyar kenan ta ganin sashen Hausa na BBC.
labaran duniya sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila za ta kai wa Iran hari da karfanta idan Tehran ta kuskura ta sake kai musu hari, batun da ke zuwa bayan shugaba Trump ya buƙaci kowane bangare tsagaita wuta. Mr. Netanyahu ya ce a yanzu da Isra'ila na ƙoƙarin ganin ta yayyafa wa kanta ruwa bayan Iran ta ce ita ma za ta daina kai wa Isra'ilan harin. Fadar gwamnatin Amurka ta tabbatar da cewa Mr. Trump ya kira Netanyahu domin su tattauna. Ga rahoton Habiba Adamu. Sanarwar ta zo ne bayan abin da shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce Isra'ila da Iran na duba yiwuwar tsagaita wuta nan take. Ya ce yana matuƙar son ganin an dakatar da musayar wutar da ake yi a Lebanon don kada ya kawo tsaiko a babban yunkurin samar da zaman lafiyar da ake yi. Iran da ita ce ta kai hari kan wasu wurare a Isra'ila da suka hada da tashar samar da fetur da dangoginsa da ke Haifa. Yayin da Isra'ila ta ce ta kai hari ta sama kan wasu wurare a tsakiya da kuma yammacin Iran, ciki har da tashar samar da fetur da dangoginsa da ke lardin Khuzestan. Haka zalika mayakan Houthi da ke Yaman sun ce sun harba makami mai linzami kan Isra'ila. Iran da Isra'ila sun kai wa juna har-hari cikin daren jiya zuwa wayewar garin yau, bayan Iran ɗin ta sanar da cewa za ta ɗauki matakan soji don mayar da martani kan har-haren da Isra'ila ta kai Beirut, babban birnin Lebanon a jiya Lahadi. A yau ne kuma ƙungiyar Hezbollah ta ce ta harba rokoki kan wasu sojojin Isra'ila da ke kudancin Lebanon inda suke ayyukan kai har-har ta ƙasa. Wani mataki da Isra'ila ta ce tana ɗauka na hana ƙungiyar kai mata harin rokoki a arewacin ƙasar ta. Kakakin harkokin wajen Iran Ismail Bagai ya ce Amurka ce ke da alhakin duk wani tsaurin ido daga Isra'ila da kuma duk abin da Isra'ila ta yi na janyo karuwar zaman ɗarɗar. Kakakin ya kuma ƙara da cewa Iran da Amurka na ci gaba da masayan saƙonni, sai dai bai ƙarin haske ba kan cewa ko ana ci gaba da hakan tun bayan abin da ya faru a jiya ko kuma a'a. Da safiyar yau ne shugaba Trump ya ce Isra'ila da Iran na duba yadda za su tsagaita wuta nan take, kuma ya kamata abubuwa su tafi cikin sauri. Ko da yake a baya ma ya taɓa cewa dole ƙasashen biyu da ba sa ga maciji da juna su daina yakar juna nan take. A gaishe ki Habiba Adamu da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, 'yan bindiga sun rike dattijan wani ƙauye a ƙaramar hukumar Maradin da ke jihar Zamfara bayan sun yi yunkurin yin sulhu da 'yan bindigar da suka addabe su. Lamarin ya faru ne a wani ƙauye mai suna Magamin Diddi, wanda rahotanni suka ce yana kusa da ɗaya daga cikin dazukan da 'yan fashin daji ke da sansani. Sunusi Ahmad Dosara shine shugaban karamar hukumar Maradin, ga kuma karin bayani da yawa Zubair Ahmad. Wato abin da ya faru ga waɗannan mutanen tun wata uku da suka wuce nan, akwai wani gari wanda ake cewa Magamin Diddi. To sun hana su zama lahiya, kuma sun hana su hito su sai abinci. Har sai da ɗauki wani mataki wanda nake tura motar sojoji ta ɗauko su ta zo ta kawo su kasuwa, sannan ta koma da su ta aje. To ana cikin haka sai su barayin suka kwaɗaita musu cewa su zo su same su za su yi sulhu da su domin su ba su rika cin kasuwa. Su kuma mutanen da sun yi wata uku ba hita sai tare da man tsaro, kaga dole za su ji suna so su samu firidon na su rika zuwa kasuwa. To sai ga su sun rike su, sun sako wasu daga cikin su sun ce su zo su ba da labaran abin da ke faruwa, sun rike su ba za su sake su ba. Adadin mutum nawa ne ke hannun su 'yan bindigar? To yanzu dai bisa ƙididdigar da muke da ita da tuntuɓar da mutanen ƙauyen suke mana, adadin mutanen sun kai mutum 39. Kamar ya jinsin su mata ne haka da yara ko kuma dattijai ne? A dukkanin su maza ne, saboda su ne mutanen masu hasken garin waɗanda ake gani, su ne suka je domin haɗuwa da su sai wannan abu ya auku da su. Wato dai kamar dattawan gari ne haka ko shugabanni al'umma? Haka ne. Yanzu wani kokari kuke yi tare da jami'an tsaro don ganin cewa an ceto waɗannan mutane? Tun lokacin da abin ya faru, ina haɗa maka duk inda ya kamata a sanar. Na sanar kuma yanzu ga insha Allah an tabbatar mana da cewa ana bin hanyoyi na ganin cewa waɗannan mutane sun dawo gidansu lafiya. Muna neman agaji na gauga a agazo mana domin wato kawo ƙarshen waɗannan mutane a wannan yanki na bayan ruwa. Kamar ya girman wannan matsala take ta tsaro a wannan yankin, musamman na bayan ruwa da kake bayani akai? Wannan yankin dai kamar yadda ka sani su ne yankin da suke fitowa wannan hanya wadda su tashi daga Gusau zuwa Sokoto, suke tare ta suna tare mutane suna garkuwa da su, sannan kuma wacce hanya ta boko su ne suke hitowa suna garkuwa da mutane, wanda wannan bayan ruwan nan ne maɓoyar
su. Duk wani barawo da aka koro ko da wata jiha to idan shigo nan kamar ya tsira, wanda muna ganin insha Allah idan aka samu aka tarwatsa wannan daji ba wai muradun ba Zamfara ba duk Najeriya gaba da insha Allah sai an ji saukin waɗannan barayi. An ɗauki lokaci su al'ummar wannan gari ba su fita saboda 'yan bindiga sun tare duk wata kofa da za su samu wannan dama. An kawo kamar ɗauki haka na jami'an tsaro ko sojoji da sauransu don tabbatar da cewa an ba mutanen nan kariya? Ana kawo ɗauki, sai dai matsalar da ake samu kamar na faɗa maɓoya ce ta barayi, wanda akwai hanyar da mutanen garin suke bi wadda take kawo su maradin daga nan su je inda za su, to wannan hanyar ita ce suke tarewa. To kuma duk lokacin da jami'an tsaro suka je to akwai wannan babban dajin na bayan ruwa wanda suke shiga, wanda kuma in sun shige shi in dai ba yan shiri na gaske ba iya zuwa yi musu wani abu, amma sai dai in an samu sa a su bisa hanya an samu irin wanda suka tare an kashe wasu kowane abu mai kama da haka, ba a taɓa shiga wannan dajin ba na bayan ruwa domin ya kasu kai tsaye. Wani kira kuke da shi ga ita gwamnatin jihar Zamfara da ma gwamnatin tarayya don kawo ɗauki ga wannan yanki? Na sani shi mai girma gwamna yana iya kawai ne ga abin da shahi harkar tsaro, amma duk da haka muna ƙara kira a matsakain na ganin cewa an yi maganin waɗannan 'yan ta'adda, musamman wannan daji na bayan ruwa wanda shine cibiya ta barayi ta Zamfara da ma wata ƙasa idan suka tsallako wannan dajin nan ne suke fakewa. Sanusi Ahmad Dosara kenan shugaban karamar hukumar Maradin da ke jihar Zamfara. To har wa yau dai muna Najeriya inda anan kuma gwamnatin jihar Katsina ce ta ce tana aiki tukuru domin ganin ta ceto Janar Rabi Abubakar mai ritaya da matarsa da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su akan hanyar karamar hukumar Matazu. Dr. Nasir Ma'azu kwamishinan tsaro na harkokin cikin gida na jihar ya shaida BBC cewa gwamnati na aiki da wata tawaga da ta kunshi dukkanin bangarorin jami'an tsaron kasar domin ganin an samu nasarar ceto su cikin koshin lafiya. Ga dai karin bayani da yawa Rabi'atu Kabir Ranka. Jami'an tsaronmu da sojin sama da sojan ƙasa da 'yan sanda da 'yan community watch ko da ma 'yan banga duka suna nan suna ta bibiya ta hanyoyin da insha Allah za a fito da shi ba bisa ga yaji an jikata shi ba, muna son ya fito cikin lafiya da ƙoshin lafiya shi da matar shi. Amma waɗanda suka ɗauke shi ba su neme ku ba, ila ko su faɗi maku buƙatunsu? Sun neme mu, sun yi magana da mutane daban-daban wanda suke gai bukatunsu, kuma su wannan bukatun nasu ana nan ana ta kallon ta hanyar da wace hanya za a fito domin a samu a warware matsalai kuma a samu a fito da shi cikin yadda Allah. Idan duk hanyoyin da kuke kokarin bi ba su yiwu ba, wace hanya za ku bi? Za ku biya musu bukatunsu ne domin ku ceto shi da matar shi? Insha Allahu ma hanyoyin da muke bi in Allah da za mu samu nasarar fito da Major General Rabi Abubakar in Allah yadda, saboda kin san kamar yadda kika sani ba kowane bayanai bane ba na tsaro za a iya fadawa cikin gidan rediyo ko kuma gidan talabijin ko kuma a jarida, to amma insha Allahu ana nan ana ta ci gaba da bin hanyoyi na tsaro wanda in Allah da za mu hiddo shi a cikin lami lafiya da shi da matashi. Kamar zuwa yaushe ne ake sa ran za a samu wannan nasara? To insha Allahu zuwa yau daren nan gobe jibi duk dai lokacin da Allah ya bamu nasarar samuwa, amma kin san da a tsarin tsaro daman dole sai an bi a hankali saboda ana son shi wanda za a fiddo ya fito cikin lafiya da shi da matar tashi, so ba wani abu bane ba wanda za a ta gaggawa dan kada a zo a samu matsala, kuma abu ne ana faɗa da 'yan ta'adda barayin daji su ma suna da hanyoyinsu wanda suke samun bayanan sirri da kuma hanyoyin da suke bi domin su ga sun rike wanda suka kama domin a biya masa bukatunsu. Mu ma kuma a bangaren mu muna bakin ƙoƙari muna amfani da hanyoyi na hikima da kuma hanyoyi na tsaro da in Allah da shi kuma za a iya fito da shi. Wannan duka mu da su kowa ana ta faɗa da juna, kuma kowa na amfani da hikimomin shi na tsaro da basirar shi da za a yi mu hiddo da shi, su kuma suna kokari su ga yadda za a biya musu bukatun su. So in Allah da za mu ci nasara a kansu za a fito shi da matar shi a cikin koshin lafiya in Allah yarda. Saboda haka abin da muke fata ko muke ta nema ga mutane a taya mu addu'a da Allah ya ba mu sa'a ya ba mu nasara yadda za mu hiddo da wannan bawa Allah tare da duk sauran mutanen da aka kama ta hanyar wannan ta'addanci wannan da barayin daji suke ma al'ummar mu na jihar Katsina da kuma bangaren arewacin Najeriya da Najeriya baki daya. Dr. Nasir Ma'azu kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina Najeriya kenan. Da haka agogo muke cewa karfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar.
Umaima Sani Abdulmomin ce ke gabatar muku da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Kamaru. Rundunar 'yan sandan jihar Kano a Najeriya ta ce ta kama wasu da take zargin 'yan daba ne kusan 350 a wani samami da ta kaddamar a sassan jihar cikin kwana 3. Rundunar 'yan sandan ta ce ta kama makamai da kwayoyi da dama daga hannun waɗanda ta kama a wani mataki na yaƙi da daba a jihar. Ga ƙarin bayanin da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi wa Awwal Ahmad Janyau. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano TP Ibrahim Adamu Bakori Kedi ya jagoranci wani aiki na musamman wato sintiri da bibiya wuraren da aka san matattara ne na masu laifi ta'ammali da miyagun kwayoyi 'yan daba da sauransu wanda aka gudanar da aiki na tsawon kwanaki 3 daga ranar Juma'a zuwa ranar Lahadi wanda ya kai ga an kama mutane mafi yawanci matasa guda 345 wanda aka kama su gaba ɗaya a faɗin jihar Kano ƙananan hukumomi guda 44. An same su mafi yawanci a wuraren da suke shiri kafin su fita su aikata aika-aika inda muke cewa black spot kenan, wanda wasu kuma mun tattara bayanai sirri daga wurin mutane irin waɗanda suke aikata wuraren da suke zama wuraren da suke zuwa wanda a gudanar da aiki gaba ɗaya a jihar Kano ya kai ga nasarar cikin kwanaki 3 an kama mutane 345 gaba ɗayan su. To kamar dukansu maza ne koko akwai mata? Akwai mata a ciki amma maza sun fi yawa. Mata za su kai nawa? Su 16 ne. Kamar wane irin makamai ne ko kwayoyi kuka kama su da su? To an kama makamai da yawa waɗanda suka fi yawa daga adduna, wukaƙe, sanduna, almakashi, itaka, ɗan bida, barandami, gariyo da kuma wani makami da suke kiransa da suna suwidala. Su kuma kayan mayen da aka kama wanda ya fi yawa dai ita ce tabar wiwi, madarar sukurdai, kwayar frigabalin, kwayar irin faraɗin nan, exol da sauransu wanda su ne in suka sha aka bugu da kuma dilolin da aka kama gaba ɗaya. Me zai biyo bayan an kama su? To na farko dai yanzu wayanda aka gudanar da bincike aka kammala a yau ɗin nan an fara kai su kotu kuma gaba ɗaya wayanda aka samu da wannan laifuka za a gurfanar da su a gaban kotu domin su fuskanci hukunci. Amma kana ganin kila ba za ku kama waɗanda kila su hanya ta biyo da su ba a rutsa da su? Duk wanda ka ga an nuna su a wannan an fito da su ana binciken su ba haka kawai ake kama wanda hanya ta biyo da shi ba. Duk wanda ya zo hannu sai an yi bincike, duk wanda ka ga an riƙe an kama shi da wani makami ko kayan sata ko kuma kayan miyagun kwayoyi. Duk wanda ga rike ba a rike haka kawai mutum bai laifin komai ba. To kamar kun lura da karuwar irin wannan harka ta 'yan daba ne kuka fara wannan farmaki? To a tabbas ba karuwar su muka gani ba. Wannan kwanakin ne akwai unguwanni da yawa da harkar dabar ta dawo fada cikin unguwa. Wannan ce ta sa yunkuri da aka yi na dawowa da wannan harkar daba ta unguwanni yasa aka kai waɗannan sumame kuma aka kai ga wannan nasarar tattaro waɗannan ɓata gari. Mai girma kwamishinan 'yan sanda TP Ibrahim Adamu Bakori Kedi ya ba da umarni za a ci gaba ba daga kafa. Duk wanda ya ce al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba, to ko shakka babu ya taro ma shi ma ba zai zauna lafiya ba domin kuwa duk inda yake za a zaƙulo shi a kamo su a kuma gurfanar a gaban kotu domin a musu hukunci. SP Abdullahi Haruna Kiyawa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano a Najeriya. To idan muka tsallaka zuwa jamhuriyar Nijar an kafa wani kwamiti na ƙasa da aka ɗora wa alhakin nazartar sharaɗin sake buɗe kan iyakarta da Benin cikin kwanaki 15. Matakin ya biyo bayan tattaunawar da aka yi a birnin Yamai a ranar 2 ga watan Yuni tsakanin shugaban mulkin sojin Nijar ɗin Janar Abdurrahman Ciyani da shugaba Wadagni na Benin. Shugabannin biyu sun amince su ƙarfafa haɗin gwiwa tare da kawar da cikas wajen sake buɗe iyakarsu. Ga rahoton Cima'ila Yusufu. Kwance da mara yakin 'yan bindiga da kuma shigar da su cikin al'umma na daga cikin shirin farar hula na yaƙi da matsalar tsaro da ƙasar Nijar ta ƙaddamar tun shekarar 2019. Hakan ne ma ya sa ƙwararru kan sha'anin tsaro suka haɗu a Yamai da zamar tantance mafi kyawun ɗabi'u a wannan yunƙuri da shigo da tsaffin mayakan cikin al'umma, ƙarfafa musanyar ƙwarewa tsakanin ƙasashen da kuma haɓaka haɗin gwiwa na ayyukan DDR da ke da nufin sauƙaƙa dawwama tsohon mayakan da kuma ba da gudunmawa ga kwanciyar hankali na ƙasashe mambobin ƙungiyar IOS. Abinda Hamad Haruna ɗan jarida mai bincike a fannin tsaro a yankin Sahel ke cewa Niger na da ƙwarewa kan wannan batu. Niger tana da ƙwarewan da za ta
ɗauki wannan abun har ma ta jagoranci wannan aikin. Saboda in kun duba ƙasar Nijar ai ba a harkan ta'addanci na Boko Haram kaɗai bane ba Nijar ta fuskanci abun da ya shafi yaƙi da makami. In kuna tuni ai an yi tawaye a yankin Agadez kuma duka ƙarshen su din zuwa ne aka zauna aka sulhu.